zuciya yake yin rayuwa mu karo gare mu da gami da ruwa matakin farko da nasara ke samuwa ka so wanda ya so ka karka zama kun rabuwa mu kara rike hannuwan mu da gami shakuwa idan ka tina lokaci da farkon rabuwa sai ka tuno farkon haduwa don Allah ke tsara rayuwa ai shawwa wanda ka so karka ki shi ba da marwa rafadar kanta karka duba mai kadarwa na zama dukan hakan daidai ne kan hannun rayuwar mu kun gaye zane ne idan yau kai ne a gobe ceto wani ne zai raba kan haka ma shirme ne kuna da ba za na bar masoya na ba kuna ji so mace da ku kuma mai ba ni addu'ar da kuke gare ni ba ta yi kasa ba nazari na bai wuce a kan kauna ba na san magana in na yi ba kwakya misali ba na san a bangaren mai nisa ba ne kuke addu'a rabana ba sai kiyan ba muso iyaye musamman masu kyawun mai ba so matakin rayuwa kuma mafarin haduwa zan buɗe baki dan yanzu zana yau zance da mafarin dan ka gaba ta yau daidai ba da raba na yi kira ba ta kya musawa ba mai ilimi maganar hankali ba zai kiyaye ba mai sayar da ka kyauta rabana ba zai kiyaye mai ba ka duba mai rowa samun sabai zamo daidai ba da zare wanda ya yi kamar da shugar gara da gargara da ke iyaye ba na dawa ne bai kasan ina mataki ba na bai zamo abin haihu ba karki fara kari dai kamar ta kan soyayya rayuwa madubin ta zuciya duba manya yara ƙanana fannin kauna da mun gano farko zuciya bai sake da hankali na da lafiya nake yin komai kuma da na saban na waya zama